Ahmad ina kiran mai san nasara ya zo yi sauraro na. Mai nasara yana bukatar dagewa, mai nasara yana bukatar jurewa, mai nasara yana bukatar gyarawa, mai nasara yana bukatar son kowa, mai nasara yana bukatar iya kowa, mai nasara yana bukatar haƙuri, mai tafiya yana bukatar guzuri, mai nasara yana bukatar addu'a, mai nasara gun iyaye kai da'a, domin addu'a suke kawo sa'a. Mai nasara kada kai gaggawa, mai nasara kar kai yi dagawa, mai nasara kar kai yi tsayawa, kallabu wakwado yayi dagawa, domin rabbi ne mai ikon daga kowa. In wani yayi dagawa unsa kowa, kun san rayuwa tana iya sauyawa, dauke kaddara a duk sanda ta zo ma. Nasara kai nasara sai da iyaye ma, mai nasara bai gajiya kullum gun nema, mai nasara yake shiga da kafar dama, kifi na ganin mutum mai dargoma, in megu ya zo a dauke tabarma. Sarki rabbana a gunsa nake nema, domin gunsa ne ake samun dama, sai na samu haifiyata mai girma, kara mata lafiya nisan kwana. Me waka ina faɗa muku sunana, Salman Ahmad ni ga sakona, sai ne godiya gare ku masoyana, sai ne godiya gare ku masoyana.